To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yanda za ka yi amfani da website ɗin firerainer.com. Website ɗin firerainer.com website ne da aka buɗe shi saboda a sauƙaƙa hanyoyin yin siyayya a online, kamar irin su siyan fim, siyan katin waya, biyan kuɗin wuta, biyan kuɗin ruwa da dai sauransu. Domin ƙarin bayani za ka shiga wurin da na nuna da shuɗin kibiya kamar haka. Ga wani wuri nan an nuna da shuɗin kibiya, to za ka shiga wannan wurin ne kai tsaye. To, bayan ka shiga zai nuna ma fuska kamar haka. Duk ga ire-iren irin abin da suke saidawa nan, irin su airtime recharge, pay bills, biyan kuɗin makaranta har da ma wurin yin siyayya da dai sauransu gabaki ɗaya. Wannan website ɗin zai sauƙaƙa ma hanyar da za ka bi ka yi siyayya a intanet ba tare da ka sha wata wahala ba. So sannan idan ka shiga more, a nan za ka ga sauran abubuwan da suke saidawa da kuma abubuwan da suke isar da saƙo ko kuma wuraren da za ka shiga siyayya. To, bayan ka gama karanta wannan bayanai za ka dawo ka sake taɓa wannan abun, sannan sai ka shiga wurin yin rijista. Za ka ga shi nan na mar alama da wannan shuɗin fentin, na nuna ma shi da shuɗin kibiya. Za ka shiga wannan wurin kai tsaye. Shi ma bayan ka shiga zai nuna ma zaɓi kamar haka. Home shi ne wurin da muka bari a baya, wurin da muka ɗan yi bayanin nan. Sai kuma login, shi kuma login kowa ya sani shi ne wurin da idan kana da account ka yi log out, in za ka yi login sai ka shiga wannan wurin. Sannan sai contact idan da abin da ba ka gane ba za ka iya yi musu magana ta nan. Sannan sai kuma get started shi ne wurin da za ka shiga kai tsaye domin yin rijista. Bayan ka shiga get started zai nuna ma wannan wurin ga shi nan an rubuta new user registration biodata. Ga shi nan za ka sa surname sunan babanka kenan, sai first name sunanka, sai date of birth da dai sauran bayanai da suke ta buƙata. Na san in kowa ya zo zai gane. To, a taƙaice wannan shi ne fejin farko na yin registration ɗin. Idan ka gama cike wannan fejin farko ɗin sai ka shiga next, za su ƙara buɗe ma wani fejin. Bayan ka shiga next ɗin kenan sai ka ƙarasa ciccikewa dukkanin wani bayananka, sannan ka yi complete ɗin account ɗinka. Daga nan kuma kawai sai ka fara siyayya ba wani matsala. Kuma website ɗin yana da tsaro sosai gaskiya. To, ƙarshen bidiyon kenan. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Fatan alkhairi.